الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ci gaba da tafsiri mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na hudu, kuma muna cikin suratul Maida. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta hudu, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta biyar, inda ubangiji ta'ala yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Ubangiji ta lace al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Yau an halatta muku abubuwa masu daɗi na halal, wanda shari'a ba ta haramta ba kuma ba za su cutar da ku a jikinku ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum. Yankan ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, halal ne a gare ku ci idan sun yanka dabbobin da ya halatta a ci. وطعامكم حل لهم كما ينكمكم حلال لي سوتي يا حلالتكم باسو سوتي والموصنات من المؤمنات ده كما يا كو كامامو daga cikin mu'mini wato mata mu'mini halal ne ku aure والموصنات كامامو mata kuma ya min almu'minati daga mu'mini ya halaltaku aure su والموصنات دائما من الذين أوتوا الكتاب لقوا إن أكبا وللتافي من قبلكم كافين قصوني يهود ونصارى يا لتك أوري بيهود يا كوب نصارى يا إدون ياتي بابا يواب إذا آتيتموهن إدون كوك باسو أجورهن صداكين سو إن يكون بعد صداك يا لتك أوري موسنين كنا ما سو أورين سو غير مسافهين باكنا ما سو زينو كذا كدين غزينة دسو wala muttakhidhi akhdan ko ba kuna masu rike su a matsayin daduro ba wanda kuke soyayya kuke zina da su a koyi ba a ko aure su ya halatta wa man yakfur bil iman wanda ya kafirce wa imani yayi ridda faqad habida amalu aikin sa dudde ya rushe a baya duk ibadan da yayi ta rushe bai da ladanta wa huwa fil akhirati min al khasirin shi ko yana daga cikin masu tabiwa a lahira wa inda ba su da rabo gobe kiyama. Wannan ayan Ubangiji ta'ala ya sake maimaitawa ya ce uhilla lakum at-tayyibat. Bayan a can mun karanta qul uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyib, muka ce shine al-mustalal al-halal, abu yana zama mai tsarki. At-tayyib wanda ya halatta ka ci idan ya zama na baya cutarwa kuma shari'a ta halatta shi, amma idan ya zama haramun to tabbas dama mai cutarwa ne, ya shiga cikin al-khaba'is. Idan zama yana cutarwa ko baka samu dalili a kansa ba, shari'a ta riga ta haramta duk wani abu da zai cutar da jikinka. Wato abubuwan da aka zana aka ce haramun su ne ba su da yawa akan abin da aka ce halal. Shi yasa halal ɗin in an zo sai a dunkule, kaga ba sai an ce maka naman akuya halal ba ne, naman tinkiya halal, naman rago, naman saniya,
naman kaza, naman zabuwa, naman agwagwa ko tattabara. In an tsaya za a lissafa maka bai da iyaka mu. Ko yana da iyaka dai za a dade ana yi. Amma ce maka ga haramun din abu kaza da kaza shine haramun. To duk sauran kawai ba matsala. Manzo sai ya ce kullu dhinabi min as-sibai fa akluhu haram. Duk dabbar da take da fika kuma tana farautan wata dabba to cin naman ta haramun ne. Kaga zaki da musa irin su kare irin su kyanwa duk sun shiga. Kaga baraka ba za ka ce. Wa kullu dhi mikhlabin min at-tayri haram. Dukkan wato abin nan tsuntsu wanda yake iya kamo wasu tsuntsaye da farshen da farcen sa ya farauce su shi ma haramun ne irin su shaho kenan da irin su shirwa da irin su mikiya kaga shi ma an baka bayanan nau'i ne to amma duk abin da kaji shari'a bata haramta shi ba to kai halal saboda Allah ta'ala ya riga kafa ka'ida ya ce huwal ladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an shine abin shine halitta muku duk abin da ke bayan kasa kaga duk abin da kuka samu dalili na haramcin sa ba to halal ne shi sa al-aslu fil ashiya al-ibaha asalin abubuwa su zama halal sai an samu hujja cewa haramu al-aslu fil ayan al-muntafi'a biha al-halal asalin cikin abubuwan da ake amfani da su to halal so da kai mutumin da zai zo ya ce maka ka kawo masa hujja akan cewa cin dan wake halal ne ka kawo ya kawo aya ko hadisi sai ka ce masa jahili ne ba bukatar aya ko hadisi abun da yasa ne misali da dan wake saboda Larabawa ba su san dan wake ba yanzu an je ka kawo sunan dan wake da Larabci kaga aiki ya same ka sai dai ka ce dan wake kaga shi to yanzu kaga ka ce sai an kama aya ko hadisi akan cin dan wake halal ne kaga wannan ba daidai ba tunda dai ba a samu an haramta shi ba shikenan magana ta kare ina na a matsayin sa na halal saboda haka halal din su suka fi yawa Allah ya riga ya bada ka'ida الحلال ما أحله الله والحرام ما حرمه الله وما سكت عنه فهو عفو فاقبل من الله عافيته حلال أبونا الله يأتي حلال لي حرام أبونا الله حرام أبونا يشي شروع بيتي حلال بيتي حرام بات وحلال لي كوي كجي كي أي كده شو الله ما كرم بي كي أي كده كي أي كده ولي توانا مهي باني سابا سيئو بنجي تعالى يأتي وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم abincin ahlul kitabi halal ne a gare ku abin da ake nufi da abinci anan shine yankan ahlul kitabi zaba'u ahlul kitabi haka sabai suka fassara daga ciki akwai Abdullah ibn Abbas tarjuman alquran saboda haka yankan ake nufi ba ana nufin kosin su ko masan su ko yatsamen su ko garo-garo din su ba a'a wannan duk ba abin tambaya bane ma yankan su ake nufi idan suka yanka dabba ya halatta kaci wato ba yahudi sai yanka dabba ko ba nasari yanka dabba ya halatta kashi matukar yankan bai saba wa shari'a ba idan ya ambaci sunan jizo zai yanka ba za ka ci ba ko ya faɗi ko ya ambaci sunan wani abu daban ya yanka ba za ka ci ba amma in dai ya yanka irin yadda musulunci yake yankawa ya ce bismillah ya yanka shikenan ko ma bai bismillah ba in shiru ma yanka wasu malai suka ce za a ci amma in ya ambaci sunan wani ba Allah ba shine ba za a ci ba haka da in ya yanka irin yankan da ya saba wa shari'a kamar ya yanka taqiya ko da ya bismillah ba za a ci ba me dalili saboda musulmi ma in ya yanka ta kiyaye ba za a ci ba ko da ya bismillah kenan duk in yanka in ya saba na musulunci to ba a ci amma in bai saba ba kuma za a ci kuma dukkan malamai sun yi ijma'i cewa ana cin yankan ahlul kitab saboda idan bai bismillah ba bangiri ta dace wala ta'kulu mimma lam yuskar ismullahi alayhi in dai an ambaci wani Allah ba Allah aka ambata ba to musulmi ma an ce kar ka ci ballantana wanda ba musulmi ba to sai Allah ta'ala ya ce wa ta'amukum hillul lakum abincin kuma halal ne a gare su to nan ba ana maka bayani cewa ko ana magana da ahlul kitabi ya halatta su ci in kan musulmi bane a'a ya halatta ku ciyar da su karkace to tunda bai yahudi ne ya zan yi na bashi abinci na ya zan yanka nama na bashi ko ba nasari ya zan yanka nama wai hana ka bashi ya halatta ka bashi manzon su ma yana ba su kuma su ma suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ka in sun baka ka karba kai ma kuma zaka iya ba su abinda malai suka hana shi ne na kirsimet domin wannan an yi shi don ibada ne shine ba a karba amma ka kawai yanka dabba ya baka ka karba ko ya sai nama a kasuwa ya baka ka karba ko wani abu na alheri ya yi maka ka karba ya baka 500 ka karba
karka ce saboda ba yahudi ne ko banasare ne ba zan karba ba to haka kai ma in ka bashi ba laifi bane ba kai laifi ba maza su ma ya ba wai da ba musulmi ba masu bautan gunki ma ba su kyauta ballanta na ahlul kitab to anan ana nufin ya halatta kai musu alheri kamar yadda su ma in sun yi maka ya halatta ka karba ya halatta ka ciyar da su kamar yadda su ma sun ciyar da kai ya halatta wannan babin mukafa'a ne ba hana alheri tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba sai dai ba za ka taimake shi akan addininsa ba amma akan rayuwarsa za ka iya taimakonsa ya halatta manzalar sa suma ya yi wannan amma hadisin da yake cewa la tashab illa mu'minan wa la ya'kul da'amaka illa taqiyun bai yi karo da wannan magana hadisi yana cewa kar kai abokantaka da kowa sai mu'mini kuma kada wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah kaga yahudi ba mai tsoron Allah ba manasare ba mai tsoron Allah ba me ake nufi ana nufin kada kai alaka da ta wuce gona da irin wayannan mutane in za kai abokantaka da mumini saboda in kai da fasiki zai maka tasiri kai ma ka zama fasiki amma mu'amala ba hana ka ba sai da sayarwa da masa alheri ya halatta ko da kafiri ne kada ka yadda wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah ma'ana kar ka yadda wani ya zama abokin cin abincinka sai mai tsoron Allah don zai iya maka tasiri ba za ka zo ka ci kai kana cin abinci kullum yahudawa ne suke cin abinci tare da kai ko da sarrafa a musulman ma ya zama mutanen kirki ne to amma kuma ya halatta kuma ka ba su kyauta wanda ba mutumin kirki ba ma ya halatta ka masa alkhairi matsala kuma yana ba su kafir ya halatta ka masa alheri ba matsala ba ne amma ba a yadda ya zama abokinka kudda kudda yadda za ka dinga cin abinci da shi koyaushe ba wannan idan ka yaga akwai ya nuna akwai sassauci a imaninka shi yasa kake yin wannan sannan ubangiji ta ala ce wal musanatu minal mu'minat halal ne ku auri ya kamammu daga cikin mata mu'mine ya halatta ka auri mace musulma kamilliya kenan an fidda mushrikai kenan za mu zo kan ahlul kitab ubangiji ta ala ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabat kada ku auri mata mushrikai masu bautan gumaka ko da ta kayatar da kai ta burge ka karka aure ta gara ka auri baiwa ma mu'mina fi maka to ka sai aka ce wal musanatu minal mu'minat mata kamammu yaya daga cikin mu'minai ya halatta ku aura kenan idan ba kamin miya bane bai kamata ka aura ba domin za ta shigo maka da wani da a gidanka wanda ba naka ba in ka auri mazinaciya ba ta tuba ba tana saduwa da kai kuma tana zuwa tana zina in an yi cikin to nawaye dole za a ce naka ne to kaga za a shigo maka da dan da ba naka ba shi yasa ubangiji ta ala ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu ha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'min mazinaci ba aura sai mazinaci a ruwansa ko wata arniya ya yi zina da ita mushrikai abin nan mazinaciya ba mai auranta sai mazinaci dan uwanta ko ko mushrika su je mushriki ya je su yi ta zina da ita an haramta wannan ga mu'mini an haramta musu su yi zina an haramta musu su yi zina a babin aure ko bai kamata ka aure wacce ba kamin miya ba domin za ta shigar maka da dan da ba naka ba in dai ba ta tuba ba ba ya halatta ka aure ta amma in ta tuba shikenan sai ka aure ta to haka nan kuma sai ta zama mu'mina sai ta zama ya ko da mu'mina ce kafin ka aure ta wato ba za ka auri baiwa ba ko da mumina ce sai idan a halin lalura amma idan ya ce mumina kuma ala ayi halin ya halatta ka aure ta to amma baiwa mumina sai in ka cika sharuɗe guda biyu sharaɗi na farko ya zama baka da halin da za ka auri ya na biyu kuma in baka yi auren ba za ka faɗa zina kamar yadda ubangiji ta ala ce wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-musanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat duk wanda bai samu daman ya auri ya ba mu'mina to zai iya auren baiwa mu'mina baiwa mu'mina amma ta zama kamin miya ta zama kamin miya ta zama ya kuma min fatayatikum al-mu'minat to a can gaba sai ya ce zalika liman khashiya al-anata minkum amma halatta mutum ya aure baiwa mu'mina in ya ji tsoro zai zina ne in bai aure ba saboda duk ƴaƴan da suka haifa tare da baiwa in ka aure ta ba ƴaƴan ka bane bayi ne su ma na wannan mai baiwa kaga kana nema masa iri ne kawai shi yasa aka haramta sai dai a halin lalura in ka shiga laluran shari'a sai ta halatta maka in ba wannan laluran
Allah ta'ala cewa wal musanatu minal mu'minat ya za ku aura daga cikin wato ainihin mu'minai kar ku auri wato ainihin bayi sai ce wal musanatu minal ladina utul kitaba halal ne ku auri kamammu ya daga cikin ahlul kitabi halal ne ku auri ya daga cikin ahlul kitabi su ma banda bayin su kenan ba halatta auri baiwar ahlul kitabi amma ƴaƴan su ya halatta a aura Abdullahi bin Abbas yace wannan ayan lokacin da ta sauka wala tankihul mushrikati hatta yu'minna kar ku auri mushrikai har sai sun yi imani mushrikai mata kafirai kenan tsantsa shikenan mutane sai suka kabe ba sa auren wanda ba musulma ba har sai da Allah ta'ala ya saukar da wal musanatu minal ladina utul kitaba ya halatta ku auri ƴaƴa daga cikin ahlul kitabi sune yahudawa da nasara ya halatta ka auri ba yahudiya ya halatta ka auri ba nasariya shikenan daga nan mutane sai suke auren wato ainihin ahlul kitabi kenan ya halatta ka auri ba yahudiya ko ba nasari kana addininka kana zuwa masallaci kana zuwa coci ya halatta me yasa zaka aura saboda Allah ya halatta shi ga dama to kar wani kuma ya ce a to ya za a yi ita su ma kafirai ne Allah ta'ala ya kafirta su sai mu ce wanda ya kafirta su kuma shi yace a aura wanda yace kar auri mushrika shi yace auri ba yahudiya ko ba nasariya mai addinin yahudu ko nasara wanda yace laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasihu ibn maryam duk wanda yace almasihu Allah ne ya kafirta kuma kristoci suna faɗa amma kuma Allah ta zace aure su dai a kafiran su daban ne su daban ne duk wanda yace maryam Allah ne ya kafirta amma kuma Allah ta'ala ya ce aure su laqad kafara alladhina qalu inna allaha salisu thalath amma duk da aka ce aure su dama shari'ar ta Allah ce tunda yace ya halatta a auri krista a auri ba yahudiya shikenan ya halatta a aura kai baka da daman wanda zaka ce bai halatta a aura ba saboda addinin ba naka ba shi sai Ibn Kathir yace sahabbai da yawa sun auri nasara sun auri kristoci kuma ba su ga cewa haka din akwai laifi ba saboda Allah ta'ala ya halatta musu da wannan ayan wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum kama mu daga wanda aka ba littafi kafin ku sune yahudu da nasara wannan duk malamai sun yi ijma'i akan wannan cewa ya halatta ka auri ba yahudiya ko ya halatta ka auri ba nasariya kenan an waro su daga waccar ayan da ake cewa wala tankihul mushrikati kar ku auri mushrikai to wayannan su ahlul kitabi ne suna shirkan amma sunan su ahlul kitabi suna da wani addini kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da cewa addinin a yanzu ba mai kyau bane bai zai kai su aljanna ba addini to amma kuma duk da aka ya halatta ka aure su to sai matsala kuma shin ahlul kitabi na sai banu isra'il na da nasara da yahudawa irin na da wanda aka aika wa annabi waka aika annabi Musa zuwa gare su da annabi Isa su ne za a aura ko irin kristotin mu ne yanzu ma za a iya auren su kamar a samu wata balarabiya a ce krista ce ko a samu wata bahaushiya ko bakulata na ko tangare ko wurkun ko jutu ko tibi irin wannan kabilu ya halatta a aure su ko bai halatta ba wasu malayan suka ce bai halatta ba ai ba su aka aiko annabi Musa ba su aka aiko annabi Isa ba saboda haka sai wayanda aka aiko wayannan annabawan su ne ya halatta a aure ainihin matan su ko a ce yankan su amma zancen da yafi inganci ya halatta ibn al-arabi yace was sahihu annahum dakhiluna ma'ahum fi zabaihim wa nikahihim zancen da yafi inganci inji ibn al-arabi a cikin akamul qur'an ba maliki ne wato yana bin mazhabin malikiya a tafsirin sa na akamul qur'an yace zancen da yafi inganci wayanda ba banu isra'ila ba ma to sun shiga cikin wannan ayan in dai suna addinin yahudu ko addinin krista shikenan za a iya auren su kuma za a iya cinyen kansu za a iya auren matan su za a iya cinyen kansu saboda ai ayan bata bambance ba kuma ubangiji ta lace wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum duk wanda ya dibince wanda nasara yake yin addinin su kawai yana cikin su an musu kudin goro sun tashi ranar alkiyama tare da su tashi sama da suka ce to wannan ayan ta nuna duk wanda yake addini irin na nasara ko irin na yahudu to shi ma hukuncin su daya yasa ibn taymiya ya rinjayar da wannan shekhu isa ibn taymiya sannan ya ce imam at-tahawi ya kaito al-ijma'ul qadim da daidan ijma'i cewa kullu man tadayyana bi dini ahli al-kitabi fa huwa minhu
duk wanda yake addini irin na ahlul kitabi to kawai hukuncin sa da ahlul kitabi kaga kenan ya halatta mutun ya aure krista tana zuwa coci shi kuma yana zuwa masallaci ko ba yahudiya tana zuwa bai'a dai ibadanta shi kuma yana zuwa masallaci idan ai fi ayyan musulmai ne ko kristoci musulmai ne saboda yaya ai namiji ne ba na mace bane mace ba ta daga ko yaya dubu ta haifa ta haifa mijinta ne sai Allah ta'ala ce wa alal mawjudi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf miji wanda aka haifa wa yayan shi zai tufatar da iyaye to kaga kenan miji shi yake da yaya ya halatawa idan kace ba za a aura ba to kaman kana kalubalantar wayannan ayoyi ne kuma shari'an ba ta kaba ne shari'a ta Allah ne shi ya halatta so kuskuren ka zo ka ce ai bai halatta ba saboda ai wayannan suna cewa Allah annabi Isa Allah ne ko Allah uku ne da'im ma suna fada tun kafin ayat ta sauka ma suna fada ko ka ce a ba banu Isra'ila bane to ai ba a ce lalle sai banu Isra'ila ba inda ayat ta fada kuma magabata sun ce ko ba banu Isra'ila ba za ka iya aura sun fi mu fahimta Qur'ani sai dai inda za ka zo ka nemi shawari ga wata musulma ga ahlul kitabi wace zan aura sai mu ce ka auri musulma ya fi ko ya fi akan ka auri krista wataƙila ka mutu ka barta da yaya ta tafi coci da su ko kurebu ta tafi maka da wasu yaya coci kaga sai mu ce ka auri musulma musulman ma ka auri mai tarbiya don manzo su ma ya ce fa alaikum bi zati din ko fa far bi zati din a musulman ma ga mai tarbiya ga mara tarbiya wace za a baka kaura mai tarbiya to ga musulma ga krista sai kai shawari wanne ya kamata na aura sai mu ce ka auri musulma amma in mutum ya je auro kristan kuma za a ce zine yake yi ne ba za a faɗa ba ba za a ce ya aikata haramun ba wannan shi ne kar ka yi shishigi cikin hukuncin Allah amma a babin shawara kuma za ka iya ba da shawara yasa imamu shafi'i shi yana ba da shawari ne bai kamata ka aura ba ba wai ya haramta ba ne sai da ka tsaya a kan wannan shi kenan ya kamata ka auri musulmani ai musulman ga sunan ma ƴan mata da yawa suna neman maza ma sun rasa sai na za ka tsallaka kuma ka tafi coci ga masallacinmu akwai ƴan mata kaga yanka ka baka kyauta ba baka rage mana ba to saboda haka a babin shawara ne amma wanda ya je ya aura kuma ba za ka ce masa yayi abinda ba daidai ba ubangiji ta'ala ya ce ya halatta ku auri matan ahlul kitabi idza ataytumuhunna ujurahunna idan kuka ba su sadakin su shine ujur muhurahunna ke ba za ka ba aure sai da sadaki ubangiji ta'ala ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla ku ba mata sadakin su tabbas farilla kuna masu dadin rai sanna hadisi la nika illa bi wadi wa sadaqi ba aure sai da wani da sadaki saboda haka sadaki rukuni ne daga cikin rukunin aure in babu shi babu aure bangi ta la ce musinina ko aure su kuna masu auren su ko kuna masu kamewa gaira musafihina ba kuna masu zina ba ku zama kun kame ba zina kuke da su ba wala muttakhidhi akhdan ba kuna masu riƙon akhdan abokanin dadu ba wato sune ashiqat wanda za ku dinga soyayya da su kuna saduwa da su ba kar ku yi haka wannan ba dabi'a ce ta mumini ba akwai mutane da su aje karo a gidansa a gidajen su ko a wani daki suna zinace zinace da su to wanda sune akhdan sune yan daduro kenan wannan haramun ne musulunci bai yadda da wannan nan ma ko sau ɗaya ne bai halatta ba balle tana karɓi wata mata kamar matanka kana zina da ita baya halatta musulunci bai yadda da wannan ba saboda haka ku je ku aure su maimakon ku dinga zina da su ai ya halatta in ta shiga musulunci ta musulunta ka aure ta falilla alhamdu haka aka fi so in ta ki shiga musulunci kuma kana son ta maimakon ka je kai ta zina da ita don Allah ka je ka aure ta musulunci ya halatta maka idan ka aure ta halal malak in ka sadu da ita saduwa ce ta halal ba saduwa ce ta haramun ba ubangiji subhanahu wataala yace musinina kuna masu kamewa wannan kalmar ihsan tana zuwa da ma'anoni da yawa musanatin ina zuwa da ma'anan masu aure kamar yadda Allah ta'ala ce wal musanatu minan nisa illa ma malakat aiman kaga mutazawwijat ake nufi an haramta ka auri matar aure sannan suna zuwa da ma'anan masu kamewa wal musanatu minal mu'minati kaga kamewa kenan kamammu ko kuma a ce yaya suna zuwa da ma'anan yaya wal musnatu minal mu'minati wal musnatu minal ladina utul kitaba yaya ake nufi anan wato banda bai sannan musnatu yana zuwa da ma'anan masu kamewa kamar yadda ubangiji ta'ala yake cewa innal ladina yamuna al musnatil ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah masu
jifan ko masu yin kazafi wa musanat wanda suke kamammu al-ghafila wanda ba su san ma me zinan ba Allah ya tsine musu a duniya da lahira to kaga anan ana nufin masu kamewa kuma masu aure saboda aure hanya ce ta kamewa yasa manzo su ake cewa ya ma'ashara shababi man istada'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghabbu lil-basari wa asanu lil-farj faman lan yastati'a alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wida ya kuma tasa duk wanda yake da daman aure yayi aure idan manzo Allah sasa to shi yafi rintsa ido baraka dinga kallace kallace kuma shi yafi kiyaye farji shi yafi kame farji ba za ka je kana zinace zinace ba daga kallon sai zina in baka da iko kuma kai ta azumi domin ya kasance maka kamar dandaka wato ya rike maka sha'awa ubangiji ta'ala ce wa man yakfur bil imani duk wanda ya kafurce wa imani yayi ride fita daga musulunci faqad habida amaluhu aikin sa ya rushe gaba daya in shekara dubu yana ibada to bai da ladan wannan ibadan ta rushe wa huwa fil akhirati min al khasirin kuma a ranar lahira yana daga cikin masu asara wanda za su yi asara gidajen su na aljanna su shiga wuta to da duk wanda ya mutu kafure to tabbas zai shiga wutan jahannama kuma zai dawoma a ciki har abadan abada khalidina fiha abadan har abada ba ran da zai fita to ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda ya kafurce wa imani aikin sa ya baci aikin sa ya rushe ma'ana duk wanda ya ridda duk ayyukan da ya ba sun zama aikin banza da za ce yayi ibada na shekara 40 daga ran da ya ridda shikenan mene ne ridda shine bari musulunci kuma mutum ya ce bai yadda da musulunci ba gaba daya ko bai yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi Allah ko ya zagi Qur'ani ko ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya je wa hunki sujjada ko ya ce addinin kristanci ma daidai ne ko na yahudu ma daidai ne na musulunci ma daidai to shikenan ya fita daga musulunci ko da haka na musulunci shine daidai amma sauran addinai gaba daya ba daidai bane sai akwai wannan a zuciyarka inna dina indallahi islam kuma sai ka yadda Allah ta'ala shi kadai ne abun bauta in ka yadda ga wani ya halatta a bauta masa saboda matsayin saurin Allah ko mala'ika ne shi ko annabi ko waliyi kai yadda za a iya bauta masa shine abun bautanka to ka fita daga musulunci kuma ayyukanka gaba ɗayan su rushe to sai malamai suka yi sabani idan ya dawo daga musulunci ayyukansa za su dawo ko ba za su dawo misali mutum ya yi ridda sai kuma yana dama ya sake shiga musulunci to shekara 40 da ya ko 30 yana ibada za a dawo masa da wannan ladan ibadan ko ba za a dawo da shi ba imama da ya ce har abada ba za a dawo masa da ladan ba ya yi asara yanzu sabon gini da ya sake yi kenan idan ya mutu bayan shekara 1 ko 2 iya ladan shekara 1 shekara 2 zai samu sauran ibadan bai zai samu kaga inda aljannan sa hawa 80 ne yanzu zai dawo hawa na 1 ko na 2 kaga ya yi asara amma imamu shafi ya ce a'a idan ya dawo din ayyukansa da su dawo hujja imam malik wannan ayan wa man yakfur bil imani faqad habida amaluhu aikin sa ya rushe kai walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun da za su shirka duk abin da suka yi da rushe imam shafi ce a in ya dawo musulunci da su dawo saboda akwai wata aya da ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa da su dawo din a cikin suratul baqara Allah ta'ala ya ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamud wa huwa kafirun فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ duk wanda ya ride bar addinin sa kuma ya mutu yana kafiri to aikin sa ya lalace kuma ranar lahira dan wuta ne Imam Shafi yace to anan an ce ya mutu yana kafiri kenan in ya mutu yana musulmi aikin sa zai dawo aikin sa bai rushe ba tunda Allah ta'ala a can ya ce aikin sa ya rushe kawai kuman yakfur bil imani faqad habita amalu bai kayyade ba amma anan kuma aka ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faqad habita amalu so da haka duk wanda wato yayi ridda ya bar addini musulunci kuma ya mutu yana kafiri to wayannan ayyukan su ya rushe shine wanda aikin sa ya rushe kenan in ya mutu yana musulmi aikin sa bai rushe ba to usulul fiqh yana goyon imamu shafi saboda kaida shine al mutlaqu yuhmalu ala al muqayyad idan an kayyade wata siffa wani hukunci da wata siffa can kuma ba kayyade ba to inda ba kayyade ba sai a zo a dora shi akan inda aka kayyade sai ya zama kenan dukkan mutumin da yayi ridda in ya dawo musulunci ayyukansa da su dawo to me fa'idan a ce maka aikin sa dai zai dawo ko bai zai dawo ba idan alahira ne kaga bai zai samu ladan aikin da yayi a baya ba bai zai samu wannan darajar ba a aljanna ko da ya shiga aljanna in munanan ayyukansa su ne da yayi dan abun da ya samu daga baya kaga wuta zai tafi maimakon da kila yana da lada da yawa in an tsora zai tafi aljanna
kaga wannan hukuncin lahira kenan. In an ce maka kuma aikin zai dawo, to zai tadda wannan ladan ya dauka darajarsa a lahira. To anan duniya fa menene sakamakon wannan sabani? Anan duniya shine duk mutumin da yace aikin sa bai zai dawo ba, wanda ya tafi akan aikin malamin da yace aikin sa bai zai dawo ba, to zai idan ya dawo musulunci inda yayi aikin haji sai ya sake yin aikin haji. Sai ya sake, da aiki haji kaga ana yin sa sau daya a rayuwa. To yayi aikin haji sai ya rida sai ya dawo musulunci sai ya ce to koma ka sake wani aiki haji, da wace aikin hajin ka ya wuce. Wanda kuma yace zai dawo kaga aikin hajin sa ya dawo, yanzu ba sai ya sake ba sai dai yin musahali. Idan mun zo ba mai sallah kuma wanda yace ayyukansa sun dawo, to zai ce sai ya rama sallolin da ya bari daga lokacin da ya rida zuwa lokacin da ya dawo musulunci. A ce yayi shekara uku kafin ya dawo sai ya rama sallar shekara uku. Saboda da ayyukansa suka dawo, ai akwai kuma waɗanda bai yi ba a tsakanin, to sai ya jona su. Wanda kuma yace aikinsa bai zai dawo ba, to ba zai rama wannan sallar ba, sai ya zama daidai da wanda ya musulunta kawai. Yanzu idan mutum ya musulunta za a ce ya rama sallolin baya ne, ai na gaban kawai zai yi. Shi ne fa'idar saɓani. Kuma malamai sun fi rinjayar da ayyukansa, ayyukansa za su dawo. Saboda haka kenan mutum sai kaffa-kaffa da imaninsa domin kada aikinsa ya rushe ya yi asara ranar lahira. Zai wa ka yi riddan kuma kafin ka dawo din sai Allah ya ɗauki ranka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai Ubangiji ta Allah ya ce ya allazina amanu. Ya ayyuhal ladina amanu idza kuntum ila ssalati fawsilu wujuhakum فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. بنجي تعالى يا أيها الذين آمنوا يا قوة لبك إيمان إذا قمتم إلى الصلاة إذن كنيني أنزاك تاشف يصلى كما الحال باقد الولاء فغسلوا وجوهكم وإنك في سكوكينكم wa aydiyakum da hannayenku idan marafiqi ku hada hadda gwiwan hannu wamsahu bi ru'usikum ku shafi kanku wa arjulakum ku wanke kafafuwanku idan ka'abaini tare da idon sawu wa in kuntum junuban idan kun kasance masu janaba ne janaba ta kama ku fatahharu to ku yi wanka kaman kun sadu da iyalanku ko mutum ya yi mafarki yayi wanka wankan janaba kafin yayi sallah sannan nan ne Allah zai karbi sallarsa wayin kuntum marba idan kun kasance ba ku da lafiya ba za ku iya amfani da ruwa ba saboda ciwo a jiki aw ala safarin ko kuma kuna halin tafiya ba ku samu ruwa ba aw jaa ahadun minkum min alghaid ko ɗayan ku ya taho daga wurin yin ba haya wato yayi ba haya kenan don alghaid kalman inda ake ba haya ne amma ba haya ma ana ce masa ghaid ɗayan ku yayi ba haya alwalansa ta warware kenan aw lamastumun nisaa ko kuka yi shafefeniya da mata wato kuka sadu da iyalanku kun ga wankan janaban ku ya warware kenan falam tajidu ma'an sai zama ba ku samu ruwan da za ku yi alwala ba ko ba ku samu ruwan da za ku yi wankan janaba ba fatayammamu sa'idan ku nufi bikiri wuri ɗayyiban mai tsarki ku je ku yi taimama shine famsahu bi wujuhikum ku shafi fiskokinku wa aydikum da hannayenku minhu daga wannan bigirin wato ko yashi ne ko turbaya ne ko dutse ne ku dafa sai ku shafe fiskan ku da shi da kuma hannayenku ma yuridullahu liyaj'ala alaykum min haraj
Allah ta'ala ba yana nufi ya sanya muku kunci bane da yace sai kun yi alwala kafin Allah ya karbi sallan ku, sai kun wankan janaba kafin Allah ya karbi sallan ku, in ba ku samu ruwa ba sai kun yi taimama, ba yana so ya kuntata muku bane. Walakin yuridu liyudahhirakum, sai dai Allah yana so ya tsarkake ku ne daga kazanta, ka zama mai tsarki daga najasa ko daga hadasi. Waliyutimma ni'matahu alaykum, kuma Allah ta'ala ya cika muku ni'imar da ya muku, wato na bayanin shari'a dalla dalla, la'allakum tashkurun, domin ku gode masa. Wannan aya ta kunshi alwala da wankan janaba da taimama da kuma hikimar da ta sa aka shir'anta waɗannan wato ibada guda uku. Abin da ya shafi alwala da janaba da taimama abu ne wanda kullum ake maganansa, yana da wuya a ce mutum ya jahilce shi. To sai ya ce zan yi bayani sama sama. To sai jiya kuma wani yake tunatar da ni cewa wanda ya turo mini tambaya ya ce janaba ta kama shi amma yana nesa ne, baya kusa da gida, sai ya zama da soso kawai yake da shi, bai da sabulu. Yanzu zai iya wankan janaba da sabulu da soson kawai, babu sabulun, ko dole sai ya nemo sabulu. To kaga abin mamaki ne wannan. Sai na tura masa na ce ai ba a wankan janaba da sabulu, sai ya sake turo mi ya ce to yanzu da soso kawai zan yi ko kuma babu soso? Sai ya ce masa kai da ruwa kawai, ba soso ba sabulu. To kaga wannan ya nuna bai san yadda ake wankan janaba ba. To ya alladhina amanu idza qumtum ila salat, ya kowa da kuka yi imani in kun tashi za ku yi sallah. A nan ba sai ka tsaya za ka yi sallan za ka yi alwala ba, a'a, idan kai niyyan za ka yi sallah. Idza qumtum ila salah, mane suka ce idza aradtumul qiyama ila salah, in kun yi niyyan tsayuwa za ku yi sallah. Ba sai ka tsaya ka za ka tada kabbara za ka yi alwalan ba, a'a, kafin ma ka je inda za ka yi kabbaran. To sai aka ce ku yi alwala. To sai malaman suka ce to in mutum yana da alwalan fa, nan ma ya je alwalan? Sai aka ce a akwai abin da za a kaddara a nan, ya ladina man idza qumtum ila salati wa antum muhdithuna faghsilu wujuhakum, in kun yi niyyan za ku yi sallah alhalin kuna da hadasi, akwai alwala, ba alwala a tare da ku, kai bawali ko kai abin nan, kai fitsari kenan, ko kai bahaya, ko kai rihi, ko kai bacci mai nauyi, to nan ne za ka yi alwala kafin kai sallah. Amma in dama kana da alwala fa, ka je kai sallah ka kawai. Wasu malamai suka ce a'a, in baka da alwalan wajibi ne kai sallah, in ma kana da alwalan aya tana maka magana akan kai alwalan domin ya zama mustahabbi ne, nurun ala nuri, wato ka jaddada alwalan, jaddadawan an so ne, in baka da shi kuma wajibi ne ka tashi kai kai sallah, abin nan kai alwala. To sai Allah ta'ala ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Anan Ubangiji ta'ala ya faɗi wuraren da wajibi ne ka wanke su a alwala, wanda in iya wannan ka tsaya ma alwalan ka tayi. Saboda wani ya zo ya samu manzala sai kuma ya ce ya zai yi alwala, ya ce tawabbaka ba amaraka Allah, kai alwala yanda Allah ya umurce ka. Sai aka ce ka wanke fuska, ina ne fuska? Suka ce alwajahu ma tahsulu bihi almuwajaha, abinda in ka kalli mutum zaka kalle shi shine fuska. Me ma'anar wannan maganan? Cikin hanci bai shiga ba, cikin kunne ma bai shiga ba, iya fuska kawai nan inda yake bayyana maka shi za a wanke. Ina ne fadinsa? Min awwali manabiti shari ila akili zakan, daga farkon inda gashi yake tsira a nan a goshin mutum ko a kansa har zuwa ƙarshen haɓansa. Idan kuwa mai gemu ne ila akhirin lihiya, har ƙarshen gemunsa sai ya wanke, to ni shi ne fiska. To shi kuma manabitu shar ɗin ya zama almotad na al'ada, dama inda gashin yake fitowa al'ada ne ya fito maka, to nan ne iyakan fiska. Kenan la aghamma wala asla'a, kar ya zama mai sanko shi ne asla'u, wanda gashinsa yake har tsakiya yake fara fita. To kaga nan ɗin inda gashin bai fito ba, ba sai ya wanke ba, iya inda al'adance gashi yake fitowa. Kar ya zama a ganmu wanda wato goshinsa gashi yake fitowa har goshinsa, shi kuma sai ya haɗa da wani gashin domin iya na al'ada ne. Sai ka duba sauran mutane ya gashin su yake, in naka ya saba na al'ada. Kenan fiskan da ta zama anzau a larabci, to ita ake magana al'ada, inda gashi yake fitowa nan ya fito. Wani ya ce wala tankihi in farraqa Allahu bainana aghamma alqafa walwajhu laysa bi anza'a, ina ba matansa wasiti in na sake ki don Allah karki je ki aure mai sanko ko wanda yake da gashi har goshi, ko wanda gashinsa har kan wuya, har kan ainihin ƙeyansa, ya wuri wanda gashinsa yake daidai, to shi ne an zuƙu kenan. To kenan daga inda al'adance gashi yake fitowa a goshin mutum ko kuma a ƙarshen kansa,
to har zuwa karshen haban sa sai ka hada da wanke kafan haban shine ainihin tsawon fiska inda gemu ne kuma har zuwa karshen gemu ka fadifa min al-uduni ila al-uduni daga kunne zuwa kunne sai dai malai sun yi sabani akan asudu shine kayakai wannan dan filin da ba gashin nan tsakanin kunne da sagen mutu shi ma zai shiga ko ba zai shiga wasu ka ce dole zai shiga shi ma yana kallon sa a fiska ne wasu ka ce a ba sai ya shiga ba to sai ka shigar da shi din don ka fita daga sabani to wannan shine fadin fiska da tsawonta to kenan shi shafan kunne baya cikin wanke fiska shi yasa malamai mafi yawan malamai suka ce wato mustahabi ne shafan kunne saboda baya cikin fiska inda yana cikin fiska sai ya zama wajibi don ubangiji ta ba da umurni to amma manzo kuma an samu yana shafan kunne saboda haka shafan kunne sai ya zama mustahabi ne bayan an yi shafan kai mun fahimci fiska sai ce wa aydiyakum ila almarafiqi ko wanke hannayenku zuwa ga mirfaqai shine gwiwan hannu to ila din nan me ma'anan ma'ani ma'a wato tare da ainihin gwiwan hannu malamai sun yi sabani za a hada da gwiwan hannun ko ba za a hada ba zan ce mafi inganci za a hada don Abu Huraira da yazo yana siffanta alwalan manzo sama sai da ya hada har da gwiwan hannu kaga manzo Allah ke da yana hadawa da gwiwan hannu ila din ta zama me ma'anan ma'a kenan ba ila ne lintihail ghaya ba ba yana nuna tikewan abu ba in an ce summa atimmu siyama ila al-layl sannan ku cika azumi har zuwa dare ba sai ka shiga daren ba rana na faduwa ka sha ruwa saboda wannan lintihail ghaya ba ana nufin tare da dare ba ba kamar yadda ɗan shi'a sai dare yayi duhu suke shan ruwa ba rana na faduwa manzo sama yace ko ka sha ruwa ko baka sha ba azumin ka ya kare to amma akwai ila mai zuwa da ma'anan ma'a kamar maganar ayan da take magana akan dukiyar mara wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum to kaga ila dinan ma'a amwalikum ake nufi karka je ka cakuda dukiyanka da ta maraya ka kama ci ka ce ai duka mu din ne kai za ka ci kwano biyu ji ko bai wuce dan kofi ɗaya ba a yi ni zai ci ko bai kai ba sai ka hada dukiyanka da maraya ku dinga ci tare ka kawo kwano ɗaya na sana ka kwaje ka kana son ka kware shi in za a yi tafi ne shi dubu ɗaya kai dubu ɗaya to zai ci abin da za ka ci shi yasa Allah ta ce kar ku ci dukiyoyinsu tare da naku ku cakuda to nan ila mai ma'anan ma'a kenan to ke wannan shine fassaran ilal marafiqi tare da mirfaqai ma'ana ma'al marafiqi so da haka sai ka shigar da gwiwan hannu sannan wanke hannunka ya zama ingantacce to sai wanke hannu na farko shi ko mustahabi ne ba wajibi bane wanke hannu da ake guda uku nan na farko kafin a fara alwala to karka ce tunda na wanke da farko zuwa wuyan hannu bari yanzu na zo alwala sai in wanke tsakanin wuyan hannu da gwiwan hannu in kai aka alwalan ka bata yi ba in ka zo wankewa na farillan bayan ka wanke fiska to sai ka sake wanke tafin hannun sai ka hada har da gwiwan hannu har zuwa gwiwan hannunka to shine ka sauke farali don wancan da ka wanke sau uku na farko kafin ka fara alwalanka wancan nan mustahabi ne ba na wajibi ba sannan ubangiji ta'ala ya ce wamsahu bi ru'usikum ku shafi kawunan nan an kawo shafan kai kafin wanke kafa don a nuna maka jeranta alwalan a sai idan ka wanke fiska za ka wanke hannu sannan sai ka yi shafa kafin ka wanke kafa in ba ka wanda sai a faɗi wanke kafa kafin shafa saboda a nuna maka cewa sai an yi shafan kai ake wanke kafa wamsahu bi ru'usikum ku shafi kawunan to shafan dukkan kai ko kuma wani bangare na kai imamu shafi ya ce ko gashi hudu ka shafa ko ya ɗan yatsunka kwa hudu haka ka shafa ya yi ba dukkan kai ba saboda me ya ce saboda an kawo bawon an ce wamsahu bi ru'usikum ba a ce wamsahu ru'usakum ya ce wannan bawon din na tab'idi ne ba'u tab'idiyya ne kenan ku shafi ba'da ru'usukum shashin kan haka ya fassara wannan ba'u ne kaman ka ce akhadtu bi thawbihi ne na rike tufafin sa kasa ba'u kana nufin wani bangare na rigan sa ka rike ai ba duka rigan ka rike ba in mutu yana tafiya hasartu bi fawdi ra'siha fatamayalat alayya hadima alkashri almukalkali kaga ba'u illati litab'id ne ka dan fisgi wani bangare na ainihin gashin ta ko jikinta to sauran malamai suka ce a'a dukkanin gashin za a shafa gaba ɗayansa me yasa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala an gani kuma Abdullah bin Zaid ya zo siffanta alwalan manzon Allah sama yayi siffanta ya shafi kan gaba ɗaya ne yace ya fara daga farkon kansa ya baya ya saki dawa daga bayan ya gaba to kaga masu jami'in rasi ake nufi dukkan kansa ya ka shafe shi sai dai shi shafan kai ba kamar wanke kai bane ba ko ina sai ka bi dalla-dalla ba ka shafa ko kai gaba kai baya ko ka shafa ko ina gaba ɗaya kawai shi kenan kamar shafan kunne ne ba ko ina sai ya taɓa ruwa ba ka yi ta daddagewa kana ta murza wannan kamar wankewa kake yi da ka shafa sama-sama
to wannan shi yafi inganci a wannan fassaran to wannan bawun din ya za yi da ita me yasa aka ce wamsahu bi ru'usikum ba ce wamsahu ru'usakum ba malamai suka ce wannan bawul insafi ne don a nuna maka dare zaka shafi kan karkai shafa kan hula in kai shafa bai yi ba ko ka daure kanka da wani tsumma ka shafa sai dai in rawani kai in rawani ne kuma an samu manzala sasuma ya yi shafa akan rawani amma in ba rawani ne da ake daurewa na musamman ba to ba za ka yi shafa akan sa ba saboda haka wannan bawul din tana nuna cewa ya zama tsakaninka da kan babu wani abu ka shafi kan direct kar ka tsoro wani kaya akan ka ka shafi kayan in kai haka bai yi ba suka ce wannan bawun din kaman bawun na tawafi ne wanda ya tawafu bil baitil atiq Allah ta'ala ya ce su kewaye dakin kaba tsoho kaga bai ce wanda ya tawafu al bait bil baitil atiq suka ce wannan bawun din ta nuna dole ya zama tsakaninka da dakin kaba ba wani abu in ka kewaye dakin kaba ta bayan masallaci tawafin ka bai yi ba dole sai a cikin masallaci kenan da ba dai kai za a shafa sai ce wa arjulakum ila alka'baini sannan ku shafi abana ku wanke kafafuwan ku zuwa idon sawu wai tare da idon sawu kenan shi ma kaman na gwiwan hannu da aka ce wa arjulakum ya nuna adafi ne akan wankewa faghsilu wujuhakum kaga ku wanke fuskokin ku sai aka ce wa arjulakum kaga kafafuwan ku ma wankewa ne domin da shafa ne sai da aka ce wamsahu bi ru'usikum sai a ce wa arjulikum ba za a ce wa arjulakum ba amma kira'an wa arjulikum kawai saboda yayi makwataka ne da mai jarra shi yasa ya masa jarra wannan kira'an ta fassara cewa wankewa ake nufi kuma idan ka ce ka samu ishkali a qur'ani wankewa za a yi ko kuma shafa za a yi sai a ce to ka koma sunna don ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayka an saukar maka da alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu ne to sai ka koma manzalin ma yayi fassara ayan yayi alwadansa sai muka samu wankewa yake ba inda aka samu yayi shafa in ya gama ka bar lam'a dan wani wuri baka wanke ba a kafanka sai ce wai lulil aqabi min anna azaba ta wuta ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke gaba ɗaya ba to sai za a yi a ce shafa ne wankewa za a yi tare da idon sawu wato har idon sawun ka sai ka abun nan sai ka wanke to wannan shine su ne farillan alwala kenan rukunin wanke fiska wanke hannu tare da gwiwan hannu hadawa da gwiwan hannu sannan shafan kai gaba ɗaya da wanke kafa tare da idon sawu su wanne ne mustahabban su ne shafan kunne da shakarwa da facewa shi ma shaka da facewa wasu sun ce wajibi ne amma tunda manzo sama ya ce wancan mutumin tawabba kama amaraka Allah ka je kai alwalayin da Allah ya umurce ka ya nuna alwalan da Allah yake karba ne iya na qur'ani in ka tsaya Allah zai karbe shi kuma idan wanda suka ce ai tunda aka ce a wanke fiska an ce a shakarwa aka ce a balare da in yace fiska abin da yake fiskanto kannan shi ne fiska banda cikin hanci kaga cikin hanci kenan ba fiska bane shi bai zama wajibi ka shaki ruwa ka face ba mustahabi ne haka nan kuma kunne ba sai ka shigar da ruwa cikin kunnen ka ba shafa kawai aka ce kai in kai wannan yayi niyya kuma zaman kanta take ita wajibi ne dama innamal a'malu binniya dan in ba haka ba zai zama kuskure ma kai ba alwala kai ba idan ka zo zaka tafi aiki da safe ko kasuwancin ka ko wurin sana'anka baka da lokacin wanka sai ka zo ka ce bari na yi kuskure ma sai kai alwala yanda ake alwala ka wanke fiskanka ka manta kuskure ma kake ka wanke fiskanka ka wanke hannaye da ake kai shafan kai ka wanke kafafuwa to a lokacin sallah yayi ba za ka yi sallah da wannan alwalan da kai ba domin kai ne da niyan kuskure ma ba da niyan alwala ba kuma innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa saboda haka dole sai kai niyan alwala sannan ta zama alwala jama'a wannan ita ce alwala ta kai ce wa in kuntum junuban ubangiji ta'ala ya ce in kun kasance masu janaba fatahharu to ku wankan janaba in kana da janaba sai alwala abin nan sai kai alwala kai sallah Allah ba zai karbi sallah ka ba dole sai kai wankan janaba kalman junuban tana iya daukan mutum daya tana iya daukan mutane da yawa tana iya daukan mace tana iya daukan namiji to da haka mutum daya ma zai ce kuntu junuban na kasance ina da janaba mutane da yawa sai su ce kunna junuban mun kasance masu janawa mace ma sai a ce kana junuban ta kasance mai janawa saboda masdari ne aka yi amfani da shi to idan janaba ne fatahharu ku yi wanka fatahharu ma'ana sa fatadahharu ku yi wanka kaga kai da kanka ne zaka yi wankan ke to wankan janaba wajibi ne kenan ga dukkan wanda wato janaba ta kama shi da nassin alqur'ani kuma manzo Allah ya sama yana yin wankan janaba in ba haka ba Allah bai karbi sallan ka sai ce wa in kuntum marba in kun kasance ba ku da lafiya ba za ku iya taba ruwa ba
ko kuna halin tafiya ba za ku iya taba ruwa ba to shikenan ubangiji ta'ala ya ce ku je ku taimama aw jaa bi minkum min al-ghaidi misali ne wanda alwalansa tawarware wanda yi ba haya aw la masumun nisa ko kuma kuka sadu da iyalin ku misali ne wanda janaban sa ya tawarware wanka janaban sa ya warware sai aka ce falam tajidu ma amma ku samu ruwa ba fatayammamu sa'idan da iman ku taimama to anan da aka ce wa in kuntum marba in ba ku da lafiya ku yi taimama maran lafiya yana yin taimama sawa'un janaba ne ta kama shi ko kuma alwala ne ta yanda inda zai sa ruwa akan ciwon nasa ko a jikinsa zai cuku misali a ce zazzabi ne idan yayi wankan janaba zazzabin zai karu ko ba zai warke da wuri ba ko ni rauni ne idan ya taba ruwa a hannunsa ne ko a kafansa idan ya sa ruwa ko a fiskansa ciwon zai karu ko ba zai warke da wuri ba ko abun zai haddasa masa wani ciwo to ko yaje ya taimama sahabbai wasu daga cikin sahabbai sun yi tafiya sun tafi wani yaki sai wani mutum sai aka fasa masa kai sai janaba ta kama shi da janaba ta kama shi sai ya fatawa yace to Allah zan iya yin taimama ko dole sai nayi wankan janaba to wanda ya bashi amsan bai fahimci wannan aya cewa taimama ana iya yin ta in janaba ta kama ka ba sai yace bawa suka ce bawa ne rungume da zamu sama maka ko ka je kai wankan janaba sai je wankan janaba daidai wankan janaba kawai sai faɗi mutu ya zuba ruwa akan ciwonsa sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah sasuma yake qataluhu qatalahumullah wa halla sa'alu idza lam ya'lamu inma dawali su'al sun kashe shi Allah ya kashe su za su tambaya mana in ba su sani ba amma gani jahilci tambaya ne za ka ba da fatawa ba kan ilimi ba saboda haka kenan da za a dau akwai rungume shari'a ta masa rungume yayi taimama saboda rashin lafiya gashi nan wa in kuntum marba idan ba ku da lafiya ba za ku iya wankan janaba ba ko ba za ku yi alwala ba fatayamma musa idan tayyiba ku yi taimama kawai to kaga in baka sani ba sai ka ce ban sani ba kawai sannan Ammar bin Yas yayi tafiya da yayi tafiya sai janaba ta kama shi shi kuma yana da ilimin cewa janaban ma ana mata taimama amma bai san wani irin taimama ake wa janaba ba maimakon ya yi taimama irin yadda ake taimaman in ka rasa ruwan alwala shikenan sai je kama birgima a cikin ƙasa ina ta birgima ko ina jikin sa ya kura tunda kaga taimama za a shafi biska ne da hannu alwala ne inna alwala ne to yanzu wannan da janaba ne ya je sallan sa sai zai samu manzala su ma ya gaya masa ya ce ni fa janaba ta kama ni amma da ta kama ni na je na ta birgima ne yanda dabba take birgima yanda jaki yake wanka haka ne wanka manzala su ma ya ce inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa hakaza ai ya ishe ka ka aikata da hannayenka kai haka kai haka manzo Allah ya dafa kasa da hannayensa sai ya shafi fiskan sai ya shafi tafin hannunsa ciki da waje yace in kai haka kawai ya wadatar to kaga ya nuna kenan janaba ana mata taimama in an rasa ruwa kuma irin taimaman da ake mata shine irin taimaman da ake yi in ka rasa ruwan alwala in ka rasa ruwan alwala shine ma'anar wa in kuntum marda idan ba ku da lafiya aw ala safarin ko kuna halin tafiya galibi matafi shi yake rasa ruwan alwala har a ce ya taimama ai yana da wuya a cikin gari kan a ce kai taimama domin in ba ka da ruwa ai makwacin kai yana da shi sai ka je ka nema a layin ku ba za a rasa ba amma in ba ka da lafiya kuma ko a zaman gida ko a halin tafiya za ka yi taimama sai ce auja ahadun minkum min al-ghaid ko kuma ɗayan ku ya zo daga inda ake ba haya wato yayi ba haya kenan alwalarsa ta warware aw la mastumun nisaa ko kuma kuka yi shafefeniya da mata wato kuka yi jima'i anan Allah ta'ala ya kinaya ne da kuma ce in kun yi jima'i da iyalan ku aka ce in kun yi shafefeniya saboda shafefeniya muqaddima ne na jima'i yana kaiwa zuwa ga jima'i Abdullahi ibn Abbas shi wannan tafsiri wasu malamai sun fassara cewa in ka shafi matarka ko wata mata sai ka saki alwala in ka shafe ta da niyyar jin daɗi saboda wannan aya Abdullahi ibn Abbas yace ai Allah yana kunya yana fadan wani abu ya masa alkunya ya koye shi ba sai ya bayyana shi ba saboda haka anan ya ce la mastumun nisa yana nufin jama'atun nisa ku kai jima'i wannan fassara sai ta fi inganci domin a can an ce in kai ba haya kai taimama kaga alwalan ka ne toro ne nan kuma aka ce in kai shafefeniya da mata kai wankan janaba kenan kaga janaban ka ne toro ne tunda janaban ana mata taimama shi ma alwalan ana masa taimama in an rasa ruwa to kaga Allah bai hikima ne yana da fasaha a maganarsa da ya kawo misali na warwarewar alwala kwaya daya shine yin ba haya to sai ka ce koyi fitsari koyi rihi koyi bacci mai nauyi ko kuma ya soma bai ma san inda yake ba to in ya farka sai ya taimama sai kuma ya kawo misali na wankan janaba na wanka yace aula masu munisa ko kuka sadu da iyalan ku
sai kace ko kika ko al'adan ki ya dauke sai ki taimama in baki sami ruwa ba ko jinin haihuwan ki ya dauke sai ki taimama in baki sami ruwa ba ko kuma kai mafarki kana saduwa da mace mani ya fito maka ko ka farka da daddare kaga ka ji kawandonka da mani duk shi ma janaba ne kaje kai wanka kaga an ka misali ɗaya ne na wankan janaba sai ka shigar da sauran gaba daya saboda haka kenan wannan ya nuna mana wajibi ne mutum in janaba ta kama shi wankan janaba alma'u minal ma in kai mafarki ka fidda mani kai wankan janaba in kai mafarki kana saduwa da mace amma baka fidda mani ba to babu wankan janaba akan ka saboda alma'u minal ma idan kuma ka farka baka tina kai mafarkin ba amma ka fitar da mani to sai kai wankan janaba saboda alma'u minal ma in ruwa ya fito kai ayi wankan janaba in ka sadu da iyalinka ko kai mani ko baka fitar da mani ba sai kai wankan janaba saboda ubai manzala asma yace idza jahaba idza jalasa baina shuabi al arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al musu idan mutu ya zauna akan mata sayrufu akanta ya sadu da ita wanka ya wajaba wa illam yunzil riwaya muslim koda bai fitar da mani ba idan taqal khitanani faqad wajaba al musu idan kan kaciyar namiji da kaciyar mace suka hadu shikenan wanka ya wajaba saboda haka in saduwa da iyali ne ko ka fidda mani ko baka fitar ba janaba ta kama ka kai wankan janaba in baka samu baka yi alwala idan kuma mafarki ne sai in ka fidda mani wankan janaba ya kama ka in baka fidda mani ba wankan janaba bai kama ka ba saboda alma'u minal ma wato ruwa daga ruwa ne to yanzu ma za a tsaya da mu a tsakiyar wannan ayan kamar yadda aka saba insha Allah sai gobe za mu yi bayani akan abin da ya shafi taimama da sauran ma'anonin da ayan alqur'ani wato ta kunsa da kuma wankan janaban kansa ma ba mu yi bayani akan sa ba amma dai mun ga maka abubuwan da ke wajabta wankan janaba din wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh isa wannan nan ne amma shin kuma insha Allah dai muna nan muna kokari ko zuwa gobe Allah da muna tamani za a ƙara mana wasu auri insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمه الله wannan mai tambaya yake cewa malam kai magana jiya kace ba za a sha fitsari ba amma ya matsayin fitsarin rakumi da ake sha wai da sunan magani to fitsarin ai fitsarin mutum nake nufi ba da ce fitsarin dabba ba saboda haka fitsarin mutum amma fitsarin dabba idan ya halatta a ci naman dabba to fitsarin da ba na jasa ba ne ya halatta ai magani ne shi idan kuma bai halatta a ci naman dabban ba to fitsarin ta ma na jasa ne ba za a yi magani shi rakumi saboda ya halatta a ci naman sa shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a sha fitsarin rakumi domin a samu waraka da mutanen da suka shigo Madina suka koko ne rashin lafiya manzo Allah ya ce su dinga shan nono rakumi da fitsarin sa kuma suka sha nono rakumi da fitsarin su ka warke saboda haka tunda ya halatta a ci naman rakumi ya halatta a shi ai magani da fitsarin sa aka akuya aka tinkiya aka kuma saniya ita ma in fitsarin ta yana maganin wani abu to ya halatta amma in haramun ne ba za a yi ba wanda yake cewa malam ni sana'ata ita ce tura fina-finai da wake-wake a cikin wayoyin mutane malam ya halatta in ci gaba da wannan sana'a gaskiya dai baka da sana'a ka nemi sana'a ta halal kawai farko wake-wake dai haramun ne mun sani kiɗa da waka fina-finai kuma galibin su ba tsaftattu ba ne galibin su cafu da maza da mata ne da wasu abubuwa na batsa da alfasha bara mu ce a fina-finai kwata-kwata babu na halal ba wanda ake yin sa mai tsafta amma galibin dai waɗanda ake ribibi a kansu to zaka samu na haramun din ne saboda haka ba ya halatta wannan yace malam nazo binabili man sallar tarawihi to shi malam yana da kyau in dakatar da sallar shafa'i da witiri sai cikin dai da nace fina-finai akwai na halal bari muku misali guda daya akwai wani film da Africa TV 3 suka nuna bare da azumi wanda yake maganan iyali na ko don iyali na to in ka lura wannan film din ba mace ko kwaje a ciki balle ta zaka ga wata mata ba ga tsare cin ta ko ne sannan kuma duk abin da ake koyarwa rayuwa ne ake koya mutane a ciki cewa idan ka sakanta ƴaƴanka za su zo su lalace su zama mutanen banza ba za su amfane ka ba za su amfane kansu ba idan ka tsaya ka nuna wa ɗanka rayuwa baka sakanta shi ba ka gina ka dubo su so shi ka tsora shi akan hanya ta neman abinci tun yana karami yana ta tafiya daga ƙasa ya tafi sama to zai zo ya zama wani abu a rayuwa shine abin da aka karantar
a cikin wannan film din. Iban ta gani film mai kyau ma irin wannan ba. Isa na tsaya da kalle shi. Ba mace a ciki kuma ya ni akwai darusa da yawa da yake a cikin sa. Ana tunan film din iyali na ko? Iyali na. Kuma in ka shiga YouTube zaka samu wannan film. To inda duk fina-finan nan irin wannan da ya fara mu tsaya mana ta cewa haramun ne kallon film ba. Sai dai a kalla don wani wa'azi ne a ciki. Wani wa'azi da aka sama gidoni malami bai zai iya maka wannan wa'azi ba. Sai sa mu dace. Me tambayar wancan? Yayi magana shafa'i da witri saboda ayancin mutum ya bili ma har a ƙara sallah shi magana shafa'i da witri yace saboda an ce in kai kiyamul layli ko kai kiyamul ramadan tare da diman tarawihi har aka gama za a rubuta maka ladan kiyamul layli yace to shafa'i da witri ma har da shafa'i da witri za ka yi da diman har da shafa'i da witri shine ka samu ladan kiyamul layli gaba daya daga baya in ka tashi da daddare ba zai hana kai nafilin ka ba kuma ba za ka maimaita witri ba saboda la witra ne bilil amma in kwanakin da ake tahajjud ake yin tarawihi to zaka iya bari witrin ka sai a tahajjud sai ka samu wancan fadalan a tahajjud nan kuma sai ka kai iya wato ainihin tarawihi saboda hadisin da yake cewa idza al akhir salatukum bil layl witra ku sanya karshen sallan ku na dare ya zama witri na'am wannan yake cewa malam kaman sallan da ake a asirce liman yake a asirce ya halatta in ka misali kamar yace sallar azhar da al'asr in karanta Allahu ba'id bayni wa baina khataaya ya har zuwa karshe ya halatta waina nufin addu'a bude sallah eh addu'a bude sallah idan ma ana yi ko a bayyane ake ko a sirrance ana yi amma ka sani addu'a bude sallah dama a sirrance ake yin ta ko da a bayyane ne kai sallan ka ko a sirrance don Abu Huraira ya tambaye manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya rasulullahi in kai kabbara harama kana yin shiru kafin ka fara Fatiha me kake karantawa sai ta ina cewa zama ba'id bayni wa baina khataaya kama ba'atta baina al-mashriqi wal maghribi har zuwa karshen addu'a kenan addu'a bude sallah a sirrace ake yin ta wannan yayi da farko dai akwai mutane wasu mutan bismillah akan kwaishin tambayan da suke don Allah ya kuyi a bari saboda muna zubar da tambayoyin ne anan mun gaba karanta ba daidai bane ka rubuta bismillahir rahmanir rahim wannan kuma yayi bayani ne malam akan cewa maga mutanen da suke daukar Qur'ani su matsi a hamatan su a lokacin da suke tafiya a wani waje ya matsayin sa amma ni dai ina gani a nawa fahimtan ina ganin dai kamar dai gaskiya wulakanta Qur'ani ne to ko dai ba wulakanta shi bane inde ba ta kama wani zai kamata mutum ya amma in ya zama na ta kama ne ba za ka iya rikewa a hannu ba saboda ka rike wani abu ko mutumancin wannan in kai haka zuwa wani dan lokaci sannan za ka dauke kayanka ba zai fi amma dai ka sa Qur'ani a haka kana tafiya yana karkashin kafadanka ina ganin baka daraja ba ya kamata mutum ya duba wannan ka rike shiriko mai muhimmanci duk wanda ya ganka ya san cewa abu ne mai daraja mai kima ka rike amma in lalura ta sa kai haka zaka dauko wani abu kai shi ka sa a kafadan a karkashin hamatanka in ka dauko wannan abun ka sake rikewa mai kyau wannan babu laifi dole ne mu daraja Qur'ani littafi ne na Ubangiji subhanahu wataala na'am sai masu roƙo addu'a akwai wani bawan Allah da kullu yake rubuta addu'a kan baya jin ana faɗa matar shi ce ta shiga cultism kuma abun har ta fara tana cutar da shi yake roƙo a taya shi da addu'a wurin Allah ya yaye mata ita ma wannan bala'i kuma Allah ya daidaita su da wannan addu'a Allah ya yaye mata kuma Allah ya daidaita su Allah ya mana bukatun mu na tare gaba da Allah ya ba mu albarka da Ramadan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil